si apa eji da ang pangmo araha po lang ka naway mo dababa kong gashi dogo ingala magana rikyang kahagikari kyang la ilaha illallah rasulallah ya rasulallah beka daini agaba ina sanka ga kawa zan wa kallo kai ka hana amun gwalo wa ina dai sai kallo yesu tura ka mun kana rusata ya tunani na komai rasulullah cikin ta wa ido kuma zai hango bai da ai hu ko dubo can tafiya fa awai eh nan da na tafi ban wai de moradi na san kai dai ne a gaba na tana ke Allah moradina bane kaman in zarto urci dalbi ya zarto baki shi ko ya furto e baya kai kai ne hutu warakar kulli in an kasa ba a dawo gunka ba ya maula zance na bayanin ka daga anyo in komo wasu zance in samu dan in dauka ba gammo a ciki na kokolwa ta ya zazauna dan a daki in yi bitara sulallah da ruhina kai kadai ne kai na so zuciya wani ba ta so sai akai in yan na so ina so ko kwanaki to cikin ka nabi ne zulkiram da daka ni rasulullah kare ta ya maula ta sadida an jebo kishiyar sabo tsoko inda na ro ya bu kompo e shi yake a sama cancan sabon sabo wai inda na ro mai kyauta har ayo Allah a gabana kai ido yanzu ya hango kana zo dai baka jirgo sanka kan joyin agogo eh sanin sanin gatar da kan halitta mu dan ka Allah ke komai rasulullah cikin lailin kai nake nema hoho bani yin harkar tsoho in ji tsoho ta hoho in kai don ke annabi ta in za ka tsaya bar gaba ba sai fara a cikin maula kai in ba a annabu ba matsala sai ta kunno wani zance zan tono kaya aikin bonono rufa ɗaki da ɓarawo koyo ɗin kai lamarin ba annabi ba kayo ɓallah
kaunar kanta sai ka zawash kai to baki ya fu fada kai to eh lamar ma kai kai to ayyukan da yace ba ai sai dai jazaba wata baki yake ba san a halillah Ce daga inda zan je daga gata fana kuso alfahari na tsantsu na kasu ne su tattaso daga alƙairi gona uwa da uba malam salis fadi miya nan nake shelaha